Tsantsar riƙon addinin sarakunan Hausawa har ya kai sarki ya murabus saboda tsoron Allah da gudun duniya. Wato malam an yi manyan bayan Allah a cikin sarakunan Hausawa. Dattako da adalci, tsarin zamantakewa da riƙo da addini duk haka sarakunan ƙasar Hausa suka yi mulki. Ko kun san cewa akwai wani bahaushen sarki da aka yi a ƙasar Kano? Wato ɗaya daga cikin manyan bayan da Hausawa suka gina mai suna Umar ɗan Malam Ibrahim Kano Jeji. Wannan bahaushen sarkin tarihin mulkinsa ya bambanta na sauran sarakuna musamman ma na yau. Sarki Malam Umaru shi ne sarki na 14 a jerin sarakunan Hausawa na ƙasar Kano. Sannan ya yi mulki na iya tsayin shekara 11 kacal, wanda kuma tarihi bai taɓa mancewa da su ba. A zamanin mulkinsa, ƙasar Kano ta zauna lafiya, babu yaƙe-yaƙe, babu tashin hankali, babu zalunci, wato babu talaka, babu mai kuɗi akan adalci. Ya yi mulki da tsantsar musulunci da kare haƙƙoƙin addinin Islama. Sunan mahaifiyarsa Yatara, kuma tun yana ƙarami yake neman ilimin addinin Islama a wajen malaminsa mai suna Malam Ɗan Ƙurdumus. Ya hau mulki a ƙarni na 14 a shekarar 1410. An ce lokacin da ya hau karagar mulki, akwai wani amininsa mai suna Abubakar wanda suka yi karatun ilimi tun suna yara matasa. Shi Abubakar ɗin bai so Umaru ya karɓi sarauta ba saboda a ganinsa mulki ba komai bane face hayaniyar duniya mai yaudarar rai wadda za ta iya jefa mutum cikin bala'i, saboda haka sai ya bar Kano ya koma ƙasar Borno. Bayan shekaru 11, sai wannan aminin nasa Abubakar ya dawo Kano, tar da cewa har yanzu Malam Umaru yana nan akan karagar mulki. Ganin sai ya dubi abokin nasa ya ce da shi ya Umaru, har yanzu kana maƙale da waccan matar mai yaudarar ka, wadda ta riga ta cuce ka, wadda ko kaɗan ba ta cancanci kyakkyawan tunani ba. Lokaci zai zo da za ka tsane ta, ka daina son ta, amma a lokacin nadama ba za ta yi maka amfani ba. Wannan magana ta yi tasiri sosai ga zuciyar sarki Umaru. Daga nan abokin nasa Abubakar ya ƙara masa nasiha akan lahira da kuma illar mulki a gidan duniya. Ya tunatar da shi cewa sarauta ba ta dawwama, kuma tana iya zama tarko ga mai mulki, za ka iya rasa lahirarka. Wannan nasihar ta ratsa zuciyar sarki Umaru. Bayan kwanaki kaɗan sai ya tara fadawa da dogarai da al'ummar gari ya ce musu, wannan matsayi mai girma tarko ne ga masu kuskure. Na wanke hannuna daga gare shi. Nan take ya sauka daga mulki a shekarar ta 1421. Yana da shekaru 49 a lokacin. Kai jama'a, Bahaushe fa da addini ƙarshe ne tun fil azal. Shi fa Bahaushe addini ne farko, sannan komai ya biyo baya. Kai shi fa Bahaushe tun can da mulki bai dame shi ba. Shi dai kawai bauta wa Allah. Malam sarakunan Hausawa tsantsan manyan bayan Allah aka yi. Sun yi mulkin adalcin da kowanne aka saukar wa annabi a cikinsu sai dai su kwaikwaya. Bayan ya sauka da kan mulki, sai ya bi amininsa Malam Abubakar. Suka ci gaba da neman ilimi da koyar da shi a faɗin ƙasar Hausa. Suka ci gaba da rayuwa mai sauƙi, cike da nadama da tunanin lahira da gudun duniya da tsantseni da dattako cikin koyarwar Islam. Daga baya mutanen gari suka riƙa kiransa da suna Ɗan Tarko, wato ɗan da ya ƙi mulki. Ya ci gaba da rayuwa cikin tawali'u da gudanar da ibada har Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 7 bayan ya yi murabus daga mulki. Shekaru kusan 400 ko fiye da haka kenan, kafin sarautar ƙasar Hausawan ta Kano ta bar hannun asalin Hausawan asali masu ƙasar Kano. An binne shi a maƙabartar Wali Mai Geza da ke ƙofar Mazugal a cikin garin Kano. Maƙabartar ta ci sunan Wali Mai Geza ne saboda Sarki Umaru, sakamakon itaciyar geza ta fito a kewayen ƙabarinsa. Allah ya ji ƙansa, Allah ya sanya kushewarsa. Sarki Umar ɗan Malam Ibrahim Kano Jeji, wanda ya nuna wa duniya cewa iko da mulki ba komai bane face ruɗani, wannan zai iya shashantar da kai ga barin bautar Ubangiji. Wannan fa ƙaramin abu ne akan abin da Bahaushe zai iya aikatawa akan addini. Kai malam, Bahaushe da addini ƙarshe ne.